Assalamu alaikum jama'a. A yau bidiyon da na zo muku da shi zan nuna muku yadda za ka saka kuɗi a Luno Wallet ɗinka daga banki. To, shi dai yadda za ka saka kuɗi a Luno is very simple, hanya guda biyu ake amfani da ita. Bari mu shiga cikin Luno Wallet mu gani. Wannan shine Luno Wallet namu. To, ga deposit nan daga sama sai ka shiga wajen deposit. To, ga option guda biyu ya bamu. Na farko bank transfer with pay stack. Sannan na biyu debit or credit card with payu. To abin da yake faruwa shi na farkon kai tsaye daga banki za ka siya, shi kuma na biyu in ka shiga za ka yi amfani da kati ne, ATM card ɗinka sai ka siya. To shi kuma na farkon amma yana da limit, 20,000 ne ake iya sawa a lokaci guda, amma za ka iya kai 20,000 ka ƙara 20,000 ka ƙara 20,000 a na farkon kenan. While shi kuma na biyun za ka iya sa ko nawa ne depending da transaction ɗin da bankin ka yake iya yi. To bari mu gwada shiga na farkon. Misali zan sa 1,000. To za su ɗau naira 15 na caji da ake yi, suna ɗaukan naira 15 a duk 1,000. So kun ga kenan in 10,000 za ka sa naira 150. To za ka yi shi continue. To choose your bank to start the payment. Za ka taɓa wannan kuma wasu aro ɗin sai ka ga bankunan da ake iya transaction da su a Luno. Farko akwai Access Bank, sannan na biyu Alert by Wema, sannan Fidelity, sannan FCMB, sannan Guarantee Trust, Sterling, Union Bank, Unity Bank da Zenith Bank. Wayannan su kaɗai ne bankunan da ake iya transaction da su a Luno. In kana da wani bankin banda wannan to ba zai ba, dole sai wayannan bankuna. Amma a na saman kenan. A na kasan in kati ne shi za mu zo shi, za ku ji wanne banki ya kamata ya amfani da shi ko kuma wani irin kati. To sai ka shiga, misali zan shiga Zenith Bank. To za ka sa account number, wannan account number ta ce sai ka verify. To sun ce error, please try again in a minute, try another bank account. Abin da yasa suka yi haka saboda babu kuɗi a account din ne. Yana sanar na gwada saboda babu kuɗi. Da kuɗi za su kai ni inda za su turo OTP a lambar wayar da take da alaka da bankin nan. So suna turo ma OTP, lambobi ne guda 6 sai ka saka su. Kana saka su kuɗin zai hau kan Luno ɗinka. Zan nuna muku inda zai hau. To wannan hanya ta farko kenan. Hanya ta biyu ta ce amfani da kati. Za ka shiga na ƙasa, za ka sa adadin kuɗin da za ka tura. Na sa 1,000. to gashi nan ma dai za a ɗau naira 15, that is 1.5% kenan. To za ka shiga, za ka sa information na katinka. Kakku manta katin dole sai ya zama ko dai master ne ko visa. In har ba master ko visa ba zai ba. To za ka sa information na card number ka anan. To card number ita ce lambobin da suke dogayen nan na gaban kati, wanda yawancinsa suna kasancewa ko dai 16 ko 15 makamancin haka. Nan kuma suna ne na da yake gaban katin. Sannan nan expiry date shi ma da yake gaban katin. Ina fata kun gane. Sannan CVV number wata lamba ce da take bayan kati. A bayan kowane kati akwai CVV number. To wannan CVV number za ka ga lambobi ne guda 3 a bayan kati, su za ka saka. In ka saka su shi kenan sai ka shiga P1000. To nan wajen za ka zaɓa ko hardware token ko kuma soft token. To
abinda muke zaɓa yawanci muna zaɓar sub token ne. Sai ka shiga sub token, generate token, za su turo maka OTP a layinka. To sun turo min OTP a layina, kawai sai ka sa OTP din. Kana sa OTP din sai ka shiga, sai kai submit. Kana yin submit kudin zai hau kan wayarka. Ina fata kun gane. Babu kudi a account din, na gwada ne kawai domin ku ga yadda ake saka kudi a shi ainihin Luno. Da ya gama zai kai ka baya. In ka zo ka duba wallet ɗinka, daga nan ƙasa wajen Nigerian wallet za ka ga sun ɗora ma wannan kuɗin da ka saka. Ina fata kun gane. Daga nan kuma sai ka sai Ethereum ko Bitcoin, abin da ka yi niyyar siya. Da fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan in dai kana da wata tambaya ka rubuta min a comment section, ni kuma insha Allah zan baka amsa in Allah ya yarda. Sai an jima.